Assalamu alaikum. Yan uwa da abokanai, ni ne wanda aka fi sani Haji KB, Mr. KB movie series. So, ina bayani about wannan videos da muke yi muna drop a Facebook. So, wasu suna tunanin da cewa irin abubuwan da muke yi kamar abubuwa ne mai sauki. Ba abu bane mai sauki. Dan yana da sauki idan kai tunanin da cewa yana da sauki kuma kai tunanin da cewa zaka iya. Amma gaskiya abu ne mai wuya. First of all, kafin ka ce yau zaka je ka dinga irin wannan creating of content, ka bude channel, page dinka da zaka dinga drop in content kuma kana samun audience da followers. Akwai abubuwan da ya kamata, qualities din da ya kamata a ce ka samu ko kana da su. Kaga na daya, yana da kyau a ce kana da hakuri. Sannan bayan kana da hakuri, kana da experience, tunane min saka fadi, min saka cewa da sai jawo hankalin mutane ko da mutane za su dauka da cewa gaskiya ne zai amfane su. Sannan bayan wannan, yana da kyau kana da lokaci wanda saka zauna kai video, ka zauna kuma ka gyara shi, sannan ka aza. Sannan kuma yana da kyau ka iya editing video, ka dauka kai editing ne yadda zai jan hankalin mutane ko mutane za su ganshi da kyau ne, something like that. Sannan bayan wannan, yana bukatan kuɗi domin zaka yi amfani da data, ba haka kawai zaka dinga saka video ba zai haka ba, dole sai ka yi amfani da data kowane lokaci. So abubuwa ne waɗanda wasu baka sa, duk yadda content yake mutum yayi ya sa video, wasu sai su zo suna zagi, bai iya ba, misali haka, misali kaza. Ka sani da cewa kai da kake faɗin haka, kai ba za ka iya zuwa gaban kamera kai magana ba. Wasu iyakacin mutane da yake suna son su yi content amma ba za su iya ba, don ba za su iya zuwa gaban kamera su tsaya haka suna magana, suna bayani ana ganin su ba. To abu ne mai wuya. So duk yadda abu yake, idan kuka ga mutum yayi, ku ba shi girma, ku yi respect ɗin, don saboda abu ne wanda yake ba sauki gare shi, ba duk kowa zai iya shi ba. Kai dai abin da ka sani kai audience kuma abin da aka sani ka kalla, kuma kai comment, kai like, kai share. Sannan kuma idan abu ya burge ka, ya kamata kai magana cewa gaskiya ne abin da aka faɗa. To duk yadda hali yake, ku dinga respect ɗin waɗanda suke waɗannan abubuwa, domin kai ba za ka iya ba, kuma za ka iya ba ka yi ba. So it's something which the people want to ask you, are saying you kaza, saying you kaza, duk abin da ka ce kana iya wa, idan ba ka taɓa yi ba, ba ka yi shi ba, ta yaya za a gane cewa za ka iya? Sai lokacin da kai yi abu kan duk yadda ka nuna, lokacin da aka nuna cewa za ka iya ko abu ka yi, ku ga ma shi. To duk yadda hali yake, kuka ga mutum yana abin da ku duba, ku haka rayuwa ce, ba komai mutum zai ce ya kai kowa mutane da ke da duka. Yes, I'm going to go to the end of the day. I'm going to go to the end of the day.